sallama nake me nama sannu ko nawa wannan nama haka yake yawa sannu buzu ku ne raƙumi ya gajiya lafiya kallau nawa ne duk guda 250 ne amma za a bar ma shi jaka yawa amma na yau ne ko tun na bara ne will you keep quiet me nama wannan waga irin waga zance ne haka tambaye ka ne ba ni ba faɗa bane ya kawo ni alheri na kawo mani continue ka ce haka to ai ansa na baka chai kana ganin nama mai kyau kana wani magana guda nawa za a zuge mu guda 5 to an gama yauwa gashi buzu yawa me nama nawa kudin ka kenan ya kama 1000 kenan oh me nama ka san ya ga ai sai ka faɗa me nama kana ji ko me da shi ka lillika jikin tsinkashi to aradu Allah aljihu yayi ƙarya ban gane aljihu yayi ƙarya ba na yi zaton kudin ya kai naira 1000 cikin aljihuna na duba na gani na tada 300 cikin aljihuna sai dai ko in ka sayar mun shi 300 to kai tsabar kare na mun wayo sanda na gama zugewa ka ce mun aljihu yayi ƙarya dan kutumar ubanka ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa haka zalika ku san bada mana like ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka